Gaske on the mix. Keke kadai ce a rayuwa ta rashin kini dai fa bana fata ke ce ni na zaɓa dukkan dubu na mata. Inda ina ganki to ba matsala a rayuwa ta kin zan fitila ke ce zaki kore dukkan dubu na raina. Ganta nan ita ce zaɓi na mai killace dukkan sirri na algawarin aure mun yoni da ita. Mun tsunduma kogin soyayya zama da juna mu mun shirya fatan alkhairi mu muke bukata. Dukkan mata kin zarce su domin baki zuwa gunta suke gimbiya ta ce a rayuwata ni ban shakka. Iyayenmu sun kaɗa mu domin suna son farin cikin mu fatan alkhairi ya Allah ka ja kwanansu. Shi aure ainihi ne na Allah ba shi da lokaci tamkar sallah ko yanzu ko anjima ai a zo a daura. Yan uwa abokai fatan kairi fatan ma ai me kwarashin rito mun gode yan uwa abokai. Bal ya kairan sai ku ji sosai shine ya faɗa cikin hadisai manzo na ya Allah ƙara mana sansa. Ganan zuma me zan da maɗaci inda da sokar ka ɗauki yayya gode wa Allah inda ya baka me san ka gaske. Samun nutsuwa ta aike ce kowa ya ce mu mun dace inda kina gefe na nisan bana matsala. Alkyabbar mata kun ganta mai kula da nisan bata wauta. Farin ciki ce a rayuwa ta dama irin ta nake ta fata. Allah ya amsa addu'ata. Urul aini ku zo ku ganta yau ga angon kike yake wata ke. Allah shi ke ta da na zaune don haka aure ma haƙuri ne